adogwanjaa. Na samu labarin cewa kai wata waka mai suna Chas. Ƙwarai ko ni ne. Amma ka samu labarin kotun musulunci tana neman ka saboda waƙoƙinka suna kaucewa addinin musulunci. Abin da nake so ka fahimta a nan shine. Babu wata magana da zaka faɗa maka. Idan baka manta ba, lokacin da kai wata waka ce sama mata, har yanzu wasu ba su sauko ba. Mara amana. Kana so ka ce mata sun ci amanar ka? Idan ka yadda kai nutso da malafa ba fa a hango ka. Kana nufin kenan mata su ne malafa? Ƙwarai ko to ina mai tabbatar maka kamar yadda kotun musulunci take neman ka to su ma mata haka suke neman ka. Gaskiya ya kamata ka bar kasa. California zan. A da Allah. Ina tafiya ba magana dawowa shi yasa nake neman kuɗi ido da ke. Subhanallahi sannu.